karin magana daga na 651 zuwa na 700. Karin magana daga na 651 zuwa na 700. BM Tanyaya, shekara ta 2007. Dare ɗaya Allah kan yi bature, dare ga mai rabo hantsi ne, dare mahutar bawa, daren to ba kwana da yunwa bane, dariya ba so ba, dariyar darara, huntu dariyar mai tsumma, dattijo kafi kukan aski, dila sarkin wayo, dillalin wada shi ya san kudin jariri, doki daya a fage gudu gare shi, dole a zo daki ya fada wa gurguwa da dan masu gida, dole ba ta rasa wurin kwana, dole cin kasuwa da makiyi, dole masu kaya ke bari, dole ne rufa a baya, don a ce akan saya, don a faɗa biri ke barna, don auki kan yi kunu ya komo ya ki auki, don bade ake tsoron barno, don damu a yi kambu, don ganin hadari ba a zubar da ruwan buta, don ganin hadari bari wanka da kashi, don gaskiya makaho ke dara, don gobe ake wankan dare, don gobe ake wanke tukunya, don hurar wani sa kasarin kajallo, don in ci da kuda na makanci, don kai ake hula har kunne ya samu, don laifin kwana daya a kargwarzo, don tabiri a nade kasa, dukawa wada bai hana tashi da tsawo, duk daya makaho yayi dare, duk daya marar sallah ya je gidan ba maguje, duk daya matacce ya kare a wuya, duk abinda lauje ya ɗebo ciyawa ne, duk daɗinka da Allah sai ya kashe ka, duk inda mai aro zashi da sanin mai riga, duk namiji ladan ne, duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara, dukan ruwa ba zai hana gwarje amu ba, dukiya rabin rai ce, duniya ba aljanna ba ce, duniya ba ta auren rago, duniya da mazauɗa, duniya kamun kifi, duniya mai halin ɗan mangwaro, duniya rawar 'yar mata na gaba ya koma baya, duniya rumfar kara, duniya ta yi daɗi an kashe mutuwa, duniya tumbin giwa. Inda aka samu Tanyaya BM shekarar 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa, karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.